ita tafiyar sai an fidda uwa ƙasar nan sai an sake zama APC sai mun ba ta wuta kuma sai ma kai ta ruwa ta kusan nan ga amasar maganar Atiku shi ne zai gyara ƙasa. In shugaba ya zan mugu aina talaka zai kwana. In ba ruwan sama ba rafi ba na batun kike gona mun sha wuya ba ma ƙara ba dan su ake budar tana mun soke shanu wata tsarmu mun reni kwikwiyan zanna kai da abinci ba haufi ko kazar gidan mu ta shana kaga gajalab da matsinta an kai ta an maza rana almajiran mu sun koshi balle yan gida iyalai na naira 100 da yan canji tiyar masara muke auna da akwai gero akwai dawa duk firjet a kasuwanni na tiyar su ba ta kai jika ko da ga masu sa suna in za mu auni shinkawa 500 muke auna yanzu alewa ta riski kasa aikin talaka ya kwana ko da ina da albashin shinkafar da dole sai auna in ban wuce level 10 ba to fa buhunta ya fi karfi na da in ina da 8000 duk girman buhu da canji na yanzu ko ba a mazance cadar ta yawa abun kuna sai in ina da tati ke mai ita za ya ce ina kwana sanin fulan ba mai kafiya ni yanzu ban hawa gwari